Ya gajiyar zaɓe ne. Ai zaɓe fa ci zaɓe fa wani rabar fa. Mun ci zaɓe ina ga mun san. Ai yalla bai zaɓe, in dai zaɓe ne mun riga mun ci zaɓe. Mun ci zaɓe yalla bai. Kaga a firamare da aka kirga kura a ido na kawai na gana an kirga 6,000 ne yalla bai. 6,000. Ai gaba ɗaya mun musu bantan kawai ina gana shi ba bai wuce fa ina ga guda 6 ba. Kan je can gara mutanen luda. Mutanen yau duk sun yi maganan cewa kuri'a 6,000 ni da nake da hannuna ma na riga mata mun kai 10,000 ma wani rabul. Ina ga Ni ba gurin ba daga har an fara faɗa fa. ai na ga ma faɗa ce. ai ranka ya wani rabul liman ka tagu. Ya kai wani rabul barka da sa wani rabul. Ka shiga wani liyafa ne. Ai na ga ma wani rabul. Ya fara taliya ran kai ne. Sabila da mun ka san su muka fara cin namu. A ce da gaskiya ci na karshe. Ai wani rabul wannan ma'aikacin ka ne wani rabul. An ci ba fa ba game da taliyan nan ba. wannan ci tala tan ai ina ga maka da a sai da mu ya ci taliya karshe. ya ci taliyan karshe kai bi mana na so zaben nan. Ai mu ne ko a cikin gidansa aka yi yana ci zaben nan. Dole ma da aka. Ni da na riga ta na sani kuma. tun daga yanzu mun fara kenan. Dai ya ne mun fara kenan. ya cokali da wani cokali saka ma cokali yana faɗa maka wannan taliya bidiyon mai ayi ne yake kuma yara haka ni ma na ta ni ana tashi mutanen mu ne ai an fara rani ce an fara layi ai mana ni ma yanzu na taliya na kanje Abdulhamidu Rufai ne ya ci zaɓe. An sanar. Yana bai. Wani raba Abdulhamidu Rufai ba? Shi ya ci zaɓe. Yalla bai wanda tafiya fa. Kaga dama ban ci taliyan nan ba. Dama ban ci ina cikin yalla bai. Wato yalla bai dama ni fa ina ganin dama taliyan nan na zoci. What? To yanzu tun da can da a ci taliyan nan gaskiya can dan ko. ina da baka fa Yalla bai da taliya bai. Yalla bai. yalla boy da ban bani wa na zo gurin ka ne sabila da gashin baki ne ya kwanta to ga inda ka sakamako yazo ya kasance kaga dole in koma in je ai kai ma abin da ka mun ai wala ko abin da ku mun kenan dan adam mutulu yalla bai ni ma dai tunda abu ya zo da haka ni ma ba zama zan ba wallahi ma abin da ka mun wallahi tafiya da yi kawa sai kai ka aina hannun dama ne labai kenan labai muna tare da mu je mu kara ma jam'iyya mai wa ga maka yalla bai daman ba tsakani da Allah bane ka wani gurin kai abun har na biyo tun da yanzu Allah ya sa ba kai ba a inda na baka ba yalla bai ma hada lahira yalla bai an ware ko yalla abin da ka mun yalla bai wane ni da kai Yalla bai dama ni fara hoto na kawo. tunda na hannun dama na kan ya tafi me dan ce amma horrible laliman ka tagun kan muna tare da kai Yalla bai kenan wannan rabu. Dan ka yadda ni ma fi tafiya da ni fa. Dama abin da ya kawo ni na ga can bayan baktara ne zuciya ne ya raya mun gaskiya na faka. Yasa kuma na zo gurin ka ko da mu samu fiye da haka amma yanzu da Allah ya yarda kai za mu koma can na ga alamu shi mai nasara ne ranka yadda mun barka lafiya. wato abin da zaka saka min da shikenan ni kan ba yare ni da jama'a da na karɓa bashin kuɗin su na bar kiɗin ma a gida
zai maimaita ƙaniyanka zai maimaita ƙaniyanka ina ya maimaita ƙaniyanka kan ƙaniyanka ta ina ne zai maimaita Allah ya saka mashi da ba ta ina ne